Hello friends, don haka kamar yadda kuka gani na rubuta wannan title ɗin bidiyon zan koya ma yadda za ka ƙara ma wayanka sauri cikin minti ɗaya kuma za ta yi ma aiki yadda ba ka tunani. Za ta kusan yadda 4 gig RAM, ka san 4 gig RAM to aikin da za ta yi ma kenan. To yanzu dai mu afka cikin bidiyon kai tsaye. To da fari za ka zo ka nemo setting naka a setting na wannan na shiga. To sai ka zo ka nemo inda ka sa Android, inda ka sa about, yau za ka ga inda ka sa about Android ko wance maku about phone guri ɗaya ne. Kun ga yadda nemo wannan tick ɗin, inda nemo tick ɗin nan to nan ne guraren. Sai ka shige shi haka, sai ka zo ka nemo inda aka sa build number, ku gan shi nan gun nawa build number. Yawwa. Daga nan kuma sai ka jajjaga shi aƙalla sau 3 haka. Ga ya ce muku I need a already a developer. Kun gani ya yi ready kenan. To za ka je ka nemo a developer, sai ka dawo home. Yawwa ka dawo setting naka, sai kai ƙasa sai ko kuma ka zo search sai ka sa developer. Yawwa kun ga developer option, kun gan shi nan. Da kun yi searching developer option za ku gani shi kaɗai. Sai ku taɓa haka, da ka taɓa sai ka zo ƙasa, yawwa sai ka yi ƙasa ka nemo inda aka rubuta. Bari dai in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Kun ga a nan gun developer option, to wallahi nan gun is dangerous. Kun ga nan is danger ne wallahi gurin nan, dangerous ne. Dan sai kun yi haƙuri, dan wallahi ko kamar wannan inda aka sa wannan enable view, wallahi tunan kuna taɓa shi jikin ku zai gaya muku. Sai ku ga wai kuna ɗaɗɗaukewa tana dawowa. Kula da kyau dai nan guraren. To wallahi nan gurin hatsari ne. Sai ka wuri ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Yawwa za ka ga inda aka rubuta show tab. Kun gan shi show tab, sai ka kunna shi haka. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. To za ku ga wasu guri nan guda 3 inda aka sa window animation. Kun ga shi inda aka sa window animation select. Kun ga shi window animation scale. To nan za ka go. Kun gan shi I want 1 times. Sai ka zo ka mai da nan za ku ga za ka iya animation off. Za ka iya mai da ta nan. In ka install ɗin abu ya daina hitowa. Za ku kuma ya ta rinƙa sauri install ɗin. Ko kuma wannan sai ka danna 0.5 nan ma ka zo 0.5 nan ma 0.5. Yawwa in ka kunna sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Ki dinga yi ƙasa. Yawwa inda aka sa wani fox allow. Inda aka sa fox allow apps on insect. Internal kenan. To sai ka zo ka kunna shi haka. Kun ga na kunna shi. To kaga yanzu ka ci wannan gasai. Ka ci wannan gasar kawai. Yanzu abu ɗaya ya rage ma. Kawai ka je ka yi starting ɗin wai za ka gani aiki ba wasa. Ni nan gun ban da wani sauran application bari in jarraba muku install ɗin shi ko kuma in jarraba muku downloading saboda gaskiya yanzu data ta ce ƙasa. Ba zan jarraba muku wani downloading ba. Amma shi wannan abun ba tare da wani kasa data ba. Kawai ka afka cikin bidiyon. To na gode. Allah hukumanta in ba ku danna mun subscribe ba ku danna mun. Gaskiya ta haka ne kawai zai sa in kai wannan bidiyon. Saboda Allah ku ban kunya.